'Yan mata a dangari, wai 'yan mata wai baki ganni ba ne? Ba 'yan mata, ya ki dan saurare. Ba 'yan mata, ya kamata ki dan tsaya ko da sau ɗaya ne ki dan saurare. Ko dan ba kai. Lalle ma malamin nan ni zai raina hankali ya ta bayyana ga budurwa kan ma ne mata magana da kanta ta zo sai mata magana amma shi ne wani dikeke ya zo sun kan mari na rantsi da Allah sai na koma shi din wa. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Bari ka gani. Kai. Allah gabar da malam yau wulakanci ne kawan wajen nan. Ka kwantar da hankalinka yaro ka juyo me faru? Kai. Na gaji da abin da kake min. Ha ba. Da ƴan matan ma suna saurara ta amma yau wata yarinya dikeke mai zubin da ruwa. Na je na buwai na ce ina so har da tsinkan mari wallahi ba kai ba sai an biya ni. Ha ba da Allah. To kai banda abinka wai yaushe ne ma aikin nan ne? Sai mun fa kai ina tafiya duk yarinyar da na gani ba ma sai na ce ina son ta ba za ta so ni kuma amma wannan yarinyar mai zubin jimina wai har da tsinka min mari. Ba na gaya maka shedanin da suka danne ka suna da yawa ba? Kaga daɗin bakin gaba ba na ga malamai sun fi 2000 irin ka saboda haka kawai sai ka bani kuɗi ni kawai na ka kwantar da hankalinka yaro yanzu zan canja ma sabon aiki zan tura maka wani dindimemin aljani na shekaran jiya na launcha shi in na tura ma shi din da yana fara maka aiki yaro zaka fara samun sa'a alquran ka tabbatar ai koma sai tana so to da gudu za ta zo ta rungume ka ta ce baby ba Allah ai ba samu haka bane amma dai a tabbata fa an yi ka kwantar da hankalinka yaro sai ga abu makamancin irin haka je ka kai amma kaka da za ka ƙara wani abu kai wallahi ala gabarta malam yau ko aljani ne kai wallahi fuka bugi ba za ka samu a wajena ba komai a tun da naga kana ihun nan na san talauci ne je ka dan ba ta fa amma fa tabbatar an yi kai dai kawai je ka mu keken banza fi sabilillahi ana yin rayuwa alai sai ya ƙara dawowa ne